kawai na damke, na ji na gani. Annabi ne kawai na kama, na ji na gani. Annabi ne kawai na damke, na ji na gani. Annabi ne kawai na kama, na ji na gani. Farko ni na sa tabara, wayo ni na gode Allah, daɗi zai kashe ni walla. Bege zanga ɗan Abdullah, dama yau gare ni walla. Ni ya a yau na kulla, na rike manzo ba ni kwalla. Annabi babu kila kala, na ji na gani. Sun ce nai shiru gare ku, yau dai ma dugu gaban ku. Shanawa na ba ku aiki, yau ku sani na buɗe aiki. Hal'ila fi da mata bara, ayatul kursiyu na tofa, iza ja'ani na ja na tofa, yasin da gula uzai na tofa. Hanan kuka ganni za ku bar ni a san ma'aiki. Annabi ne na baiwa kaina, burina ne na je Madina, shabbakin manzo can na zauna, in gaishe da ɗan Abdallah, nai addu'a na gode Allah. Annabi ne a raina, burina kawai mu gana, nai farin gani. Dangina kuma ku shaida, ni annabi ne na baiwa kaina, dan banda kamar sana fahimta. Ceto na ga ɗan Amina, Allah bar ni da san abban sunana, ai mani dan uban su Binta, manzo sa da ni na huta. Ka ga rabu babu kangi, manzo farin gani. Annabi min ji mun aminta, annabi kai ka zo da sallah, annabi kai ka zo da zakka, annabi mun ji mun aminta. Shi zuwa hajji kai kaman na nuni, annabi mun ji mun fahimta, ba ma shauku a lamarinka, duk mai shauku a lamarinka ya kafirta babu shakka sai cikin wuta. Fashi a lamarinmu, in har wai kun ce mu daina, to faɗi wai mi za mu kama. Tare
annabi ne dai na kama. Manzo ne gata abuna, ku sani na tsallake sirari ne, ba ni ba wuta. Cip ne shanawa a Abuja.